haka dai lamarin so yake tilas a tausaya, don haka zan tallafi kauna na tausaya na kula da ke. Ta faɗa min wai shin ya kike, me za ki gaya min sai ki koma ko tsoro kike? Kin rufe zuciyar ki fuskar ki da labari take, kai kawo kike tambaya karnai miki bincike. Kina da damuwa shi yasa zan yi magana da ke, in ba matsala zo faɗa mini ne miki tambaya. Masoyi babu abun hali, kin yi farar dabara faɗa mini ya zama magani. Wa zai kiki sai dai idan ya rasa ki hawan jini, da yawa masu son ki sun boye kin musuwar jini. Mai daraja kamar kina samu babu gunaguni, dan ki marhaba so na ce masa daɗin